Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ya yan uwa, barkanmu da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka. Barkanmu da shigowa a wannan lokaci a cikin wannan tasha mai albarka, Darma TV. Wannan tasha mai albarka tana da ƙoƙari wajen haɗa shirye-shiryenta gaba ɗaya, komai da komai, nishaɗantarwa, wa'azantarwa, ilmantarwa. To kasantuwar cewa wannan tasha ba ta samu ƙarfi ba yadda ake so, to insha Allahu za mu ɗan rinƙa taimaka ma wannan tasha. Fatan kuma 'yan uwa za ku iya naku ƙoƙarin domin a agaza a tashi gaba ɗaya. Wannan tasha za a ba da falalar La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a yau. Falalar La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a yau. A wannan tasha dai, za ku ga dai baƙuwar tasha ce, so amma kuma muhimmancin da take ɗauke da shi yana da girma babba. Shi ya sanya ma da wannan ne aka gayyato ni domin ɗan rinƙa program ana karatu da ilmantarwa, sannan kuma ɗan rinƙa taimakawa akan sirrin asrar ko kuma akan sirrin addu'o'i. Haka insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan kamar yadda aka gani La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan sirri da kuke gani, idan aka kalle shi za a ga cewa an san shi, amma an san shi ba a san menene falala ta shige a cikin shi ba, wani fifiko ne ke da shi. Za ka ga ƙila da safiya in mutum ya falka za ka ji ya yi La ilaha illallah, so amma bai san me ta ƙunsa ba. Wannan La ilaha illallah, to a haƙiƙanin gaskiya 'yan uwa dafa'i ce mai girma kuma jalabi ce wanda duk girman talaucinka to wallahi bai gagari La ilaha illallah ba. Idan kowa da kowa duniyan nan zai rasa abin da zai ci, idan dai kai ka riƙi La ilaha illallah ikhlasan, ka yi ta ka tsarkake zuciyarka da faɗin La ilaha illallah har a zuciya haka yake, wallahi kai sai ka ci abinci har da nama in kowa zai rasa abin da zai ci. Sannan kuma idan wani bala'i ne ya tankaro, in dai da gaske kake faɗan La ilaha illallah, idan kowa zai halaka kai sai Allah ya tsiratar da kai. Saboda haka wannan La ilaha illallah da kuke gani sirri ne ba ko ƙarami ba. Wanda duk ya cika yawan faɗar La ilaha illallah za ka same shi kullum hankalin shi kwance, yana zaune lafiya lau, bai tare da wata matsala ko ƙanƙani bi iznillahi ta'ala. Wanda wannan kowa ya san wannan, duk inda za ku ga ahalin La ilaha illallah masu ambaton ta za ku ga su lafiyar su lau, babu wani abin da ke damun su na baƙin ciki ko na jiki haka dai insha Allahu. Saboda haka idan kana da buƙatar wani abu a wajen Allah, ko kana buƙatar wani mulki ko wani yi maka wani abu ko wata sana'a ko wani abun nan, to ka riƙi wannan La ilaha illallah don Allah, don Annabi. Na haɗa ka da Allah ke nan. Idan har ka ce kai kana da buƙata ka yi ba ta samu ba, to sai dai in zuciyarka ce ba ta da kyau, amma wallahi ka je ka yi wannan sirri guda miliyan ɗaya. Na rantse ma da girman Allah, idan ƙasar ku kake so ka zama shugaban ƙasa ko ba kai boko ba, na rantse ma da girman Allah sai Allah ya ma hanyar da za ka samu wannan muƙami ko ka samu muƙamin shiga a wannan waje bi iznillahi ta'ala. A je a yi La ilaha illallah miliyan ɗaya. Na ba da wannan sirri, na ba da shi take yanke saboda na san shi,
na san ingancin shi, ban taɓa dosa al'amari ba akan wannan sirri wallahi na rasa. La ilaha illallah, aje a ta buga, aje a buga la ilaha illallah. Wallahi wallahi duk wanda ya yi ta indai da gaske yake faɗa, wallahi babu buƙatar da ta gagare shi. Ni na faɗi wannan, saboda haka yanzu kuka fara jina a wannan tashar. Ba ku da yaushe za ku ringa ganina ba ko ku ji ni, ko lambar wayata ban ce a sani, sai dai za ku ji ni wani lokacin insha Allah.